Karo na biyu a kimiyyar musulunci. Yau za ku ji aya kwaya ɗaya rak a cikin Al-Qur'ani suratul Anbiya aya ta 33 da ta gajiyar da duka masana kimiyyar duniya. Wata aya ce Bismillahir Rahmanir Rahim. وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر كل في فلك يسبحون. Ma'anarta shine Allah shine ya halicci dare da yini da rana da wata dukkansu a cikin wani sarari suke iyo. Ayar ta bayyana ma duniya yadda orbit na rana da wata ke gudu. Aka yi amfani da kalmar iyo. Kimiyyar Bature ya karyata da farko, amma yanzu sun saduda. Musulunci ne fara kawo kimiyyar sufurin rana da wata, amma bayan shekara 800 aka samu wasu masana kimiyyar Bature suka karyata, suka fito na fito da wannan ka'idar. Suwaye su ne Sputnik, Kepler da su Galileo. Suka ce wai duniya ne ke gudu rana kuma a guri daya. Kalle da suka nuna wai nan duniyar mu ne ke tuntsira gudi da mu. Duka duniya kowa yadda, amma musulmai suka yi koje zau. Masana a cikin musulunci ba su yi ƙasa a gwiwa ba, suka ci gaba da tadabburi na wannan ayar. Har wata formula suka fitar a ciki wadda ta gasgata ayar cikin hikima da salo. Sun yi amfani da wani azancin palindrome wanda ake kira running back again. Shi da wannan formula Girkawa na ta murna cewa su suka gano shi shekara 300 da suka wuce. Ba san cewa mu muna da shi a cikin Qur'ani shekara 1400. Ban san fassarar palindrome da Hausa ba, amma na fahimce ta. Ita wata kalma ce wanda harfofin ciki akan iya karanta su ta baibai. Misali, bari mu amfani da kalmar amma. A yayin da zan karanta kalmar amma ta gaba, ko kuma ku karanta harfofin ciki ta baya. A M M A. In kun lura, a tare muka karanta, ku kun karanta ta gaba, mun na karanta ta baya. Amma ba mu sabani ba. Wannan shine palindrome. A turanci akwai irin su kalmar mom, dad. Zubin harfofin ta gaba haka suke ta baibai. A cikin Qur'ani ma akwai irin misalan, kamar irin su rabbaka fakabbir. Kalmar in kuka warware harafin ta baibai da ta gaba, duk za ku ga abin da ke gaba shi ke ƙarshe, abin da ke kusa haka na tsakiya. Wannan formulan da aka ɗaura ta akan kullum fi falak, wato orbit, sai ta fitar da wani taswira wanda ke gasgatar da abin da annabi ya faɗa a cikin hadisi. Da aka warware kullum fi falak a palindrome, kaf, lam, fa, sai ya, sai fa, sai lam, sai kaf. In kun lura sai aka ja kowane layi akan harfa ya taba ɗan uwan shi. Haka. Landanan kawai sai wani taswira ya fita fes na orbit. Hakan kuma shine ƙara gasgata cewa duniya flat ne. Orbit rana da wata yana tsakankanin sama da ƙasa. To ina ji abinda suka gani kenan suke tunanin duniyan kamar kwai take. Kuma irin taswirar da ta fitar sak irin fasarar da annabi ya ayar a hadisai. Afala tadabbarun, ka ce da su قل إن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. Ma'anar wannan ayan da duka mutanen duniya da aljanun duniya